Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi da kuma fatan kasancewa da ku cikin aminci. A yau ina so in nuna muku wani hanya ne da za ka iya converting TikTok video zuwa MP3. Kila ka ga wani video ɗan guntu wanda ya baka sha'awa kuma kana so ka sa shi ringtone baka san ya za ka yi ba, ko kuma kila in ka ce sai ka downloading video ɗin ka je ka yi converting abin zai ɗauke ka long process. So yau ina ɗauke da wani hanya mafi sauƙi mai sauƙi da za ka iya yin wannan abun cikin kwanciyar hankali ba tare da hankalinka ya tashi ba. Kuma za ka iya amfani da wannan wajen wurin yin downloading video ɗin in kana buƙata. Da fari za ka yi ƙoƙarin zuwa wajen browser da kake aiki da shi, Chrome, ku yi haƙuri. Idan ka shiga ciki za ka zo wannan website ɗin da aka rubuta ma ttdownloader.com. Idan ka zo cikin ttdownloader.com, abin da kake buƙata shine za ka zo nan ka yi pasting na link na YouTube channel ɗin na TikTok ɗin da kake so ka yi downloading. For instance na in muka koma baya, na zo wajen TikTok ɗina. Kamar wajen wannan bidiyon ina so maybe cewa wannan in mayar da wannan bidiyon MP3, zan zo kawai sai in clicking share. Na clicking share sai in zo in copy link. Idan na zo na copy link ya nuno min link copied. Sai in koma cikin Opera da nake aiki da shi, sai in zo nan sai in pasting link nawa. Lokacin da na pasting link nawa sai in yi clicking get video. Da na yi clicking get video yanzu yana loading, da ya ƙara loading zai baka za ka iya kaga ya nuno maka cewa za ka iya downloading bidiyon TikTok ɗin ba watermark, za ka iya downloading bidiyon da watermark, za ka iya downloading MP3 kawai, kaga audio only. Daga ka yi clicking nashi kawai za ka ga kawai bidiyon ka ya fara shigowa. Kaga hanya ne mafi sauƙi da za ka iya ka yi cikin software ɗaya ka yi downloading no watermark video ko kuma watermark video, ko kuma ka yi downloading ainihin kawai iya waƙan kawai ba tare da hoto ko wani abu ya nuna ba. Insha Allahu wanga shine hanya mafi sauƙi, kuma wanga downloader ɗin kaga ya haɗa mafi akasarin abubuwan da wancan bidiyon da na kawo na farko bai da shi. Ku ci gaba da kasancewa da mu. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku bidiyo irin haka masu sauƙi kuma wanda za su ba ku goyon baya kan yin duk abin da kuke so.